Yau ma jirgin tallafin ya sauka ne a unguwanni daban-daban a ƙarƙashin tallafin Charity Foundation na Sarki Sisa, Kainuwa da Shan Allah. Gidauniyar Charity Foundation a ƙarƙashin shugabanta Sarki Kabiru ya ci gaba da tallafawa al'umma da kayayyaki game da abinci da kuɗaɗe, inda aka samu nasara tallafawa mutane a unguwanni daban-daban. Gidauniyar Charity Foundation ƙarƙashin shugabanta Sarki Kabiru ya kira ga al'ummar musulmai da su ci gaba da tallafawa mabukata a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Sarki Sisa Charity